Littafi mai tsarki ya ce Yesu ya yi cewa shi ɗan Allah ne. Yohana Sura 5:18. Amma hakan ba yana nufin Allah ya ɗauki matar da ta haifa ɗa ba, in ji littafi mai tsarki. Ɗan Allah yana nufin Yesu cikakken Allah ne kuma yana ɗaya daga cikin mutane uku da suka haɗa Allah ɗaya. Ana kiran wannan ra'ayi Trinity. Yana nufin cewa akwai Allah ɗaya wanda ke wanzuwa cikin mutane uku, Uba, Ɗa da Ruhu mai tsarki. Babu misali da yake cikakke, amma ku yi tunani game da shi ta wannan hanyar. Mutum yana da tsatsa uku, jiki, rai da ruhu. Mutum ɗaya ne, amma ya wanzu a tsatsa uku daban-daban, kuma duka ukun su namiji ne. Allah ya bambantar da mutum a fili, domin mutane uku na Allah suna da hankali kuma suna wanzuwa cikin dangantaka da juna. Allah ya fi girma kuma ya fi rikitarwa fiye da yadda za mu iya fahimta. Amma wannan yana taimaka mana mu yi tunani yadda Yesu zai zama Allah da ɗan Allah a lokaci guda.